Kuɗin da ƙasar Nijar suke so su yi shi ne kuɗin da yake tayarwa da Turawan Faransa hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan wannan ne ziyararka ta farko a wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Kuɗin da ƙasar Nijar suke so su yi shi ne kuɗin da yake tayarwa da Turawan Faransa hankali. A cewarsa a wata hirarsa da aka yi da shi, shugaban ƙasar Nijar, shugaba Muhammadu Bazoum, ya ce lokaci kaɗan suke jira su dakatar da amfani da kuɗin Faransa da ma Faransa baki ɗaya. Wannan al'amari da ya jawo cece-kuce a dandalin sada zumunta, inda 'yan Nijar ɗin da dama suka ci gaba da bayyana ra'ayinsu a kan wannan kuɗi, wanda ya ci gaba da tsaya musu a zuciya a ce ƙasashe da dama wanda ba su kai su girma ba ma sun mallaki kuɗin kansu, amma ƙasar Faransa ta takura su, ta hana su yin kuɗin kansu. Amma kuɗin da ƙasar Nijar suke so su yi, ko kuma a yi shi kuɗi na eco wanda zai haɗe kan Afirka ta yamma baki ɗaya, ba ma ƙasar Nijar ba, shine kuɗi da ya fi tayarwa da Faransa hankali, domin wannan kuɗi da ake kashewa na sefa a ƙasar Nijar da sauran ƙasashe da suke amfani da kuɗin sefa, ma'ana Sahel kenan, shine kuɗi mafi ƙarfi a wannan nahiya ta Afirka, wanda idan aka ce ƙasar Nijar sun bijirewa amfani da kuɗin sefa zai iya samun tangarɗo da kuma karayar tattalin arziki a duniya baki ɗaya. Domin ku babu inda ake kashe kuɗin sefa sama da ƙasar Nijar da sauran ƙasashe irin su Chadi da Mali da sauransu. Wannan ƙasashe dai guda biyar da suke kashe kuɗin sefa, ƙasar Nijar ita ce babba a ciki, kuma ita ce ta fara bijiro da cewar suna gab da daina amfani da ita domin yin kuɗin kansu. Shugaba Muhammadu Bazoum shine shugaba na farko da ya fara fitowa ƙiri-ƙiri a cikin Turawa, ma'ana sanda aka yi hira da shi, an yi hira da shi ne a BBC London, inda suke tambayarsa dangane da ya za a yi su kuɗin kansu. Ya ce lokaci kaɗan suke jira za su koma amfani da kuɗin naira ko kuma su yi kuɗin kansu. Amma ya ce kuɗin naira kuɗi ne da yake saurin karyewa, babu wani lokaci kuma ba shi da wani security a kan shi. Wannan ce ta sa za su yi kuɗin kansu, ko kuma a yi kuɗin eco wanda zai haɗe kan 'yan Afirka gabaki ɗaya. Wanda idan Allah ya sa an tabbatar da wannan kuɗi na eco, shine kuɗin da za a samu ƙasar Nijar su dogara da shi, kuma su ci gaba da amfani da shi a matsayin kuɗi namu na nahiyar Afirka. Sakamakon amfani da kuɗin sefa da ake yi ko da yaushe a ƙasar Nijar. An ce an ba wa ƙasar Nijar 'yanci, amma wasu suna ganin cewa 'yancin je-ka-na-yi-ka aka ba su. Domin ko idan an baka cikakken 'yanci, yana da kyau a ce an baka damar yin kuɗin kanka, kuma ka buga komai naka. Wanda shugaba Muhammadu Bazoum ya ce zai yi wani aiki, ko kuma zai yi wani ƙoƙarin ganin ya ƙwato ƙasar, ko kuma zai wani yin ƙoƙari kamar lokacin da ake neman 'yancin ƙasar Nijar, kamar yadda 'yan mazan jiya suka yi wajen gwagwarmaya ta wajen ganin an ƙwato 'yanci, to shi ma shi ne zai zama wannan shugaba na gwagwarmayar ƙwato kuɗin ƙasar Nijar na mai zaman kanshi. Shugaba Muhammadu Bazoum dai an yaba masa dangane da wannan maganganu da ya yi, kuma mutanen Nijar da dama sun ji daɗin wannan al'amari, sai dai wasu na cewa siyasa ce kawai domin ya ja hankalin 'yan ƙasar Nijar. Amma a ganin ƙwazonsa, shugaba Muhammadu Bazoum, a inda yake ƙoƙarin haɗe kan ƙasashe da kuma tabbatar da zaman lafiya da tattalin arziki, ana ganin cewa shugaban da gaske yake, domin ko ya zage dantse ne domin ƙwato wa ƙasar Nijar 'yanci gabaki ɗayanta. Ƙasar Nijar dai ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka a shekarun Turawan mulkin mallaka a jahiliyya kenan. A yanzu haka ta samu 'yanci, wanda duk shekara ake yin biki na tabbatar da 'yancin ƙasar Nijar. Amma inda ake ganin akwai lauje cikin naɗi shine ganin yadda ake kwasar ma'adanan ƙasar, musamman uranium da ƙasar Faransa ce kaɗai ta fi morarsa a duniya. In ba ku manta ba, kwanakin baya abin da ya fita da hankalin 'yan Afirka kenan, wanda suke yawan ba ta kashi da masu irin haƙe-haƙen zinare da sauransu. Ƙasar Nijar dai ita ce ta yi mulkin mallaka a ƙasar Nijar, da kuma Faransa ta yi mulkin mallaka a ƙasar Nijar da Mali da sauransu, wanda har yanzu ita take da cikakken ikon
tabbatar da mulkin da ake a wannan yanki. Shugaba Muhammadu Bazoum dai yana cikin shugabannin da yake so ya ga ya yi gwagwarmayar kafa wannan kuɗi wanda zai tabbatar da zaman lafiya da kuma raya tattalin arziki a ƙasar Nijar. Kar ku manta idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa Network ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.